mata sun yi ba nema da ban soma ba. Mai riskar ajali da mutum rai so ne ko ban furta ba. Mai sa bayi fama si ta dabansa kamar fankodo ba. Mai sa dan karamin yaro tsufa so ne madadin babba. Mai sa babba ya dawo dan karamin yaro madadin baba. Shi ke boye so yo bayyana sirri nai ban soma ba. Kowa in ya tashi batu kaji ya ce so ban gane ba. Wata halitta ce shi baya bin madarai sai raido ba. Wacce bukata ce shi wadda ke nema bai samu ba. Wacce alama ce shi wadda idan yayi ba a gane ba. Yadda na gane shi in yayi magana ba a ya amsa ba. Kada kira shi da zaki ya wuce nan a gurin suna babba. Dan dana mando ne shi ko giwa ba zai kyale ba. Ya wuce in garmomi ko jin ka daukar shi ba za ta yi ba. Gashi a siffar suna dan karami amma a jiki babba. Da ba dan asali ya zo da batunsa ba da ba ma musa ba. In ba dan abatance tun farko ba ba da misali ba. Ko a cikin tarihi ba mu san wanda ya ba da misalin ba. Ya siffar su take kuma ya yanayin sai ya zo ba a furta ba. Ko Laila Madanin a cikin tarihin su ba a shaida ba. Ja ne shi ko kore kintata aka yo muka yo kada ba. Da akwai makarantar so ilimin sauya ba za ya yi ba. Don kowa ya iya shi ba yaro kuma ba kuma tun babba. In ba so ba faɗa mun me ke sa mana zarta yin kwaba. Lakcarori da yawa da ke ilimin sa so ba su samu ba. So ke san yau su ma ai ta faɗa jinsi ɗaya ai gaba. Baya duban jinsi yaren Hausa da Turanci duba. Ya haɗa auren addinai da yawa shi malamu ne babba. Mai sabo garma yayi kuka dai doko bai shirya ba. So na sanya rabo ya zamo kakkarfa ko ba ku gane ba. Hanya tashi mugunta sai kaga ko malam bai gane ba. Gashi da san rarrashi gashi ba so baya san kwaba. Gashi da girman kai wani bin kai mai magana bai amsa ba. Gashi da saukin kai duk sanda ya so ba ka ki ka dara ba. Ban ce bai mutuwa ba amma dobar daɗewa ta yi ba. Duk ma'anoni ya kunsa ga sirrori gun so doba. So a kira shi jidali ko kuma kakkarfa ban gane ba. Ba